duk mutum da ya bi dan shiya wanda ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi na nashi ba shi da addini, tan tagarar arne ne. Domin Allah ya riga ya gama hukunci ligulda kufar, da ya wasafa sahabbai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama ibanya ne da ice wanda suka hadu a agu daya. Ya ce Allah yi wannan don ibakanta ma kafirai, yayin da kake jin zafi Abubakar da Umar taron da suka yi manzo Allah, to kafirci ne. Me yake yi da dan shi'a? Amma su suke shiga kawai su ringa karambani. Kar wani mutum yadda wani zagi Abubakar da Umar a gaban ka, shekarfin kai kare. Gara a zagi yayinka, a zagi babanka da mutum zagi Abubakar, ajininka ne. Ku je kowane irin kotu ka gaya masa ka taba ajini na, lakum jinukum waliya jini, ya ajininka can. Oh